bayan kin haihu kina zaune ko sai kika ji cikin ki ya fara ciwo kamar lokacin da yake ciki, kamar lokacin da yake fara kokarin naƙuda. Dole zaki tsorata, zaki sa ko akwai wani ɗani a ciki wanda zaki tunanin Allah sa dai ba haka ba, tunda ta ina kuma zai fito bayan har ake kan an dinke ki an wuce wajen. To ina miki murnar sanar da ke cewa ba wani ɗani a ciki ba, amma abin da yake faruwa shine ana kiran shi a turanci ko kuma a cikin kimiyya ana ce mishi evolution. So abin da ke faruwa shine lokacin da kike da juna biyu, kin san da cikin ki dan karami ne, kawai kaga yana ta girma yana ta girma yana ta girma. So kamar a ce yana tinda yana kaman lemu, girman shi bai wuce kaman lemu ba, bai ma kai lemu ba, amma za ki ga kafin ki haihu ya kai kaman girman kankana mai girma ma. So tunda kin san fatan jikinki ne, naman jikinki ne, wani gaban jikinki ne shi ma yi wannan girma din ya koma kaman daga lemu ya koma kaman kankana. Tunda dai da kika haihu kuma shi ma bai fito ba, kin san dole yana cikinki kuma dole zai koma kaman yanda yake, kaman yanda girman shi yake kaman lemu in nan da. So a lokacin da ko yake kaman lemu ya koma kaman kankana, daga kankana ko zai koma kaman lemu, dole za a dan ji ba daɗi kaɗan. So wannan rashin jin daɗin da ake ji shine zaki na dan jin kamun cikinki yana dan kamewa, yana dan ciwo, yana kamewa ya sake, kame ya sake, yana dan ciwo da. Amma abun saukin kuma shine zaki ga idan ranar da kika haihu ya danyi washe gari ma zaki ga yana da dan ci gaban, amma kuma zafin shi da karfin shi yana raguwa with time har ma yazo ya dauke. Amma ki tsammace shi har zuwa ko sati 6 bayan haihuwanki ba laifi bane idan kin ji shi wannan lokacin. Kawai kamar yadda na faɗa, mahaifanki ne inda yaron ki ya zauna ya girma, wanda ya jajjawo ya girma ya ƙato, yana ƙoƙarin komawa. Wannan ƙoƙarin komawa da yake yi yana ƙanƙancewa, yana matsuwa, duk jinin da yake ciki ya taru yana matsowa, yana fitowa waje, sannan shi ɗin ma yana rage girman shi. So a hankali zai koma kamar yadda yake da, wanda za a yi tsammanin a zuwa sati 6 insha Allah ya koma kamar yadda yake da, kuma zaki daina jin wannan ciwo. Sannan kuma zaki dinga jin ciwon cikin ma yakan karu idan kina bada nono, zaki ji kamar ciwon cikin ya karu. Abin da yake faruwa shine a lokacin da yaron ki ya sa bakin shi a mamanki yana zuka, kwakwalwanki kuma a wannan lokacin zai saki wani sinadarin jinsi wanda zai tafi har ga mahaifa, shi ma ya taimaka mishi wajen ƙara komawa yadda yake. Idan kin kula a lokacin da ke haihuwa asibiti an miki wani allura irin shi ne, to wannan sinadarin wanda kwakwalwarki yake sakewa ya tafi ko har ga inda zai aiki ya tabbata mahaifa ya koma yadda ya kamata. Wannan alluran da shi sinadarin da yake sakowa da kwakwalwa yana taimakawa wajen ganin cewa shi wannan mahaifan ya koma girman shi dan karami yadda yake da, sannan kuma ya taimaka wajen tsayar da zuban jini. Idan ko wannan mahaifan naki bai koma yadda ya kamata ba, zai sa za a samu matsala, zaki jima wajen yayi tauri, sannan kuma zaki dinga zuban jini wanda zai iya kawo miki illa. Saboda haka bayan kin haihu kina jin wannan ciwon, ki daure ki cije, insha Allah ba zai wuce sati 6 ba zai rage. Idan kuma kika ji yana miki ciwo yanda ba za ki iya ko tsayuwa ba, ba za ki iya zama ba, ba za ki iya daurewa ba, ya hana ki ko motsi ko kuma ya hana ki takawa daga nan zuwa nan, to ki garzaya asibiti saboda likitoci su duba ki su tabbatar da me yake kawo haka.